Barkanmu da dawowa. Idan ba ku manta ba a bidiyon da ya gabata mun yi bayani akan ya za ka ɗauko text editor naka ka yi installing nashi akan kwamfutanka. A wannan bidiyon ga shi text editor namu idan ba ku manta ba yau za mu fara amfani da shi a cikin wannan darasi namu. Da farko dai za ka je kan file naka akan wanda muke yi za mu ci gaba. Idan ka zo sai ka yi right click a kansa, in ka danna right click naka sai ka zo open with ɗin nan sai ka buɗe shi da ka gani ga VS code ɗin. Idan ba ka ga VS code a nan ba ka shiga nan choose another app. Idan ka zo nan ba ka gan shi ba ka yi ƙasa. To a nan dai insha Allahu za ka gan shi, in ma ba ka gan shi a nan ba zai nuna maka akwai more a nan sai ka danna za ka gan shi. Sai mu buɗe shi da VS code. Idan ba ku manta ba wannan shi ne a darasi namu na ƙarshe da muka rufe, wanda muka yi bayani akan waɗannan attribute ɗin global attribute. Wannan bidiyon za mu yi bayani akan abin da ake ce masa comment. Idan na ce comment haka, comment wato wataƙila kana da code naka, maybe code naka da ka rubuta su da yawa, kana da file na HTML da yawa ka rubuta page naka, to maybe bayan kwana ɗaya biyu da ka dawo wataƙila sai ka rasa, da ka buɗe sai ka rasa wannan akan me na rubuta shi ne, wannan akan me na rubuta shi ne, ko kuma ka tura wani abokinka wanda ya ce ka tura masa domin ya duba code naka yana so ya yi amfani da shi kuma ya gyara domin wani manufansa. Idan ka tura masa kuma sai ya kira ka ya ce ka masa bayani ta yaya wannan code ɗin zai fara amfani da shi, nan me yake nufi, nan me yake nufi. To saboda haka HTML ya zo da wannan comment ɗin, wato ka rubuta bayani a jikin code tag naka. Misali bari mu ga yadda ake rubuta shi. Shi yanda ake rubuta wannan comment ɗin, da farko abin da za ka rubuta shi ne alama ta less than, sai ka rubuta alama ta motsin rai, kun gan shi, sai ka sa dash dash guda biyu hakan nan, kun gan shi. Wannan text editor ɗin dama idan kana abu zai ƙarasar maka, shi ne bambancin shi da notepad. Notepad manual ne kai da kanka za ka yi komai, amma wannan text editor ɗin zai na ƙarasa maka. Idan ba ku manta, kun kalli yadda comment ɗin ya fita kore, amma bari in rubuta tag saboda ya bambanta, bari in rubuta p tag namu. Na rubuta p tag domin abin ya zo mana da sauƙi. Kun gani, kun ga da launi na tag ɗin da launi na comment ɗin kun ga ya bambanta. A nan abin da zan rubuta shi ne domin mutum ya gane. Yanzu in ce nan misali in saka wannan, na rubuta p tag a nan domin na yi bayani. Kun gani, a nan ma bari in zo in ce zan rubuta p, a nan kuma bari in rubuta wani tag, misali bari in saka h1, misali in sa labaran yau, misali kenan. A ƙasan shi, misali a ƙasan shi na ƙara zuwa na yi comment, misali a ƙasan shi na sake yin comment na ce wannan h1 ne. Wannan ka ga yadda ake rubuta comment, wannan shi ne yadda ake rubuta comment. To bari mu yi saving nashi, za mu zo kan file sai mu danna me save, ko kuma mu danna control S. Bari mu je mu buɗe file namu a cikin browser mu gani. Idan muka zo mana yanzu misali ga shi nan na buɗe, kun gani, amma comment ɗin me bai fito ba, amma ga p tag ɗina da na rubuta da kuma da h1 ɗina sun fito, amma comment ɗin bai fito ba. To dama comment ɗin mu ba zai fito ba, shi kawai bayani ne da za ka yi na jikin code naka domin ka gane shi ko da wata rana ka buɗe, ko kuma wani zai ɗauka ya yi amfani da shi sai ya fahimci cewa wani bayani ka bari idan ya zo zai ɗaura daga inda ka tsaya ba sai ya sha wahala yana tambayan ka ba. Wannan shi ne. Mun gode, ku ci gaba da bibiyan mu.